ina da tsari kuma ina da abubuwan da nake so ne wa jam'iyyar, ba kawai fitowa na yi don a ce min youth leader ko kuma don a ce na zo na yi mulki. A'a, before na yi mulkin ina da blueprint, ina da abubuwan da nake so na zo na yi wa wannan jam'iyya a jihar Kano da ma Najeriya. Za mu yi duk abin da ya dace mu ga cewa mun shiga cikin wannan leadership, kuma kamar yadda nake gaya ma, takarar nan da nake yi ta youth leader na jam'iyyar PDP, wato shugaban matasa na jam'iyyar PDP na jihar Kano, insha Allahu za mu yi ta ne domin 'yan uwanmu matasa. Wannan Bola Tinubu abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa a mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu. Misali ta ku ajiye tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce. So abin da yake tafi da ni ba komai bane ba, illa na zo domin nuna wa al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kano mahimmancin cewa lokaci yayi da za su zo su yi tururuwa su shigo jam'iyyar PDP, domin abubuwan da suke faruwa a ƙasa da jiha da ƙasa ma baki ɗaya, wanda abubuwa ne ke nuni da cewa a wannan yanayi da muke ciki babu wata jam'iyya da za ta iya yin wani abu face jam'iyyar PDP. Idan ba mu manta ba, jam'iyyar PDP ita ce jam'iyyar marigayi Umaru Musa Yar'adua, ita ce jam'iyyar shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, kuma ita ce jam'iyyar ɗan takarar shugaban ƙasarmu Atiku Abubakar. To amma ambassador, an ga salon kamun ludayin mulkin naku a baya fa, wanda aka fuskanci matsalar tsaro da abubuwa makamantan irin wannan. So maganan da kai na kamun ludayinmu da aka gani, alhamdulillah, gwanda da kai wannan maganan, wanda kamun ludayinmu da aka gani shi yasa yanzu muke da bakin magana na cewa a zo a yi jam'iyya ko a zo a zaɓi jam'iyya. Idan ka duba duk kamun ludayinmu a lokacin, akwai wani babban kambu da jam'iyyar PDP ta riƙe ya kai ta ga nasara, cewa duk abin da za ta yi tana fifita abin da al'umma suke so akan abin da ita take so. Ka gani akwai incident da suka faru sosai a jam'iyyar PDP, amma za ga duk wata matsala da ta taso ta al'umma ita ce gaba. Ma'ana a yau PDP za ta iya decision, a gobe ta canza. A yau za ta iya cewa abu kaza, a gobe ta canza. Misali, wannan sauke tallafin man fetur, Goodluck Ebele Jonathan shine mutumin da aka fara kaiwa report cewa yana da kyau a sauke tallafi, domin sauke tallafi shine zai fi wa talaka muhimmanci. Ya ansa, zai cire, talaka suka ce ba sa so, ya dawo da shi. Kaga shine maganar cewa ana yi da talaka kuma ana yin abin da al'umma suke so. Amma wasu na kallon abubuwan naku na inkarin wannan gwamnati kamar abin da ake cewa wai gwano baya jin warin jikinsu, domin duk wasu matsalolin daga gwamnatin ku suka fara zuwa wannan lokaci. Wannan shine abin da muke cewa leadership yayi failing. In dai har shugaba zai fara kallon wani na baya, abin da ake so idan har ka yadda zaka iya, idan ka zo ka yi kokari ka yi, ba ka ce na baya yayi kaza ba. Ba a so in ka ce za ka yi blaming din na baya, ba shugabanci ka zo yi ba. Ko me na baya zai yi, kai a stage din a lokacin da kake kai me kai shine abin da ake present din da ake kai me kai, ba wai na baya yayi kaza, na baya yayi kaza, na baya kaza ba. Abin da na baya suka yi a yanzu, mutane ba fatan da suke ba kenan, da za ka dawo da su baya. Yanzu ba haka suke cewa jagaban ba, da zai mai da su baya, da jagaba zai mayar da su lokacin Goodluck da ake sayar da shinkafa Thailand naira 6,500, ba haka ake so ba. Yanzu duk wanda zaka tambaya ka ce musu a koma bayan koko a tafiya gaban, cewa sai a da baya. Shine abin da ake. To in sun ce in bayan bata kyau ba, za a yi fatan a koma. Amma wasu na ganin cewa kamar PDP bata shirya karɓar mulki ba a nan gaba, duba da wanda kuka ɗauko yanzu kuke tallatawan. PDP ita ce jam'iyyar da ta shirya karɓar mulki. Ana ganin wanda kuka tallata din shekara nawa yana fitowa kuma ba. Wannan dalilin shi yasa na fito takarar youth leader na jihar Kano State. Wannan dalilin shi yasa muka ce to mu ma matasa za mu fito domin a dama da mu. Ma'ana za mu fito mu ba da gudunmawa a shugabanci, saboda babban abin da yake failing ɗin jam'iyya shugabanci. Idan baka samu shugabannin da suke za su tsaya a gaba duk abin da ya kamata a yi domin jam'iyya ta samu nasara ba, jam'iyya za ta samu failing. So wannan karan matasa mun yi nazarin cewa babban abin da yake sake ƙaro ƙalubale, amfanin da ake yi da mu baya wuce wajen campaign. A cikin leadership din ba ma shiga mu ba da gudunmawar da ya kamata mu bayar, shi yasa ake samun wasu failures din.
so wannan time din za mu yi duk abin da ya dace mu ga cewa mun shiga cikin wannan leadership, kuma kamar yadda nake gaya ma takarar nan da nake yi ta youth leader na jam'iyyar PDP, wato shugaban matasa na jam'iyyar PDP na jihar Kano, insha Allahu za mu yi ta ne domin 'yan uwanmu matasa. To amma wace karɓuwa ka samu a wajen matasan da ka fito da wannan tsari? Alhamdulillah, karɓuwar da na samu shine ina da tsari, kuma ina da abubuwan da nake so ne wa jam'iyyar, ba kawai fitowa na yi don a ce min youth leader ko kuma don a ce na zo na yi mulki, a'a, before na yi mulkin ina da blueprint, ina da abubuwan da nake so na zo na yi wa wannan jam'iyya a jihar Kano da ma Najeriya. Taya ana ganin cewar kamar blueprint din wato jadawalin shine kuka rasa, musamman 'yan arewa matasan ma, shi yasa watakil idan an ci zaben ma za a ga baku da wani katabus a yayin gudanar da na gaya maka matsalan mu shine babu blueprint na ɗaya kenan mu matasa. Na biyu kuma mafi yawancin mu 'yan amshin shata ne, ce 'yan amshin shata ma'ana duk abin da aka yi mu magana ake ta yes sir. So wannan shine abin da ya sake zaburar da mu yanzu muka ce sai mun canza wannan abu. Muna kokari wannan narration din, wannan abubuwan da suke faruwa da abubuwan nan da ake yi su canza. Shine babban abin da muke so, changing the narrative. Wannan magana ta baya da kawai sai dai a zo kai matashi in wane yana son ka rana ɗaya zo ya ce zo rike min kaza, to in ya ce rike min kaza kai ne shine zai dinga shine da kujeran, kai kawai kana hoto kana wannan ne, ba ma son wannan. Abin da muke so matasanmu da suke da basira da fasaha wadda za su tsaya inda aka ce a yi kaza za su tsaya su yi, inda ya kamata a yi kaza za su tsaya su yi. Wannan shine abin da muke so. Amma ba ka ganin ka ɗauko wa aiki a gare ka, duba da ana kallon matasan har yanzu ba su farka daga baccin da suke na a ba su dan wanda za su cinye shi lokaci guda. So na ɗaya idan ka ce na ɗauko babban aiki, wannan is very wrong. Ban ga me babban aiki a ciki ba. Duk wanda ya san ni, ya san wane ne ni, ya san wane ne ambassador Yasir Sani Tahir. In aka ce masa gwagwarmaya na youth leader ko wani abu na matasa, in aka kira sunana ba zai ce babban aiki ba, anan ne ma zai ce karamin aiki ne. We have done, mun sake yi. Kamar kuma abu na biyu da ka faɗa cewa irin masu cewa wannan shine dama ya cuce mu matasa. Dukanmu muna jiran mu ga 5K, muna jiran a turo mana wani abu, ko kuma muna jiran wane ya zo ya sai mana fam ya mana takara. That is abin da muke jagora na wane jagora na. Mun yadda da jagorori, mun yadda da kowa, amma mu ma sai mun yi wani abu. Lokaci ne shekara 15 shekara kaza kana bi kana kuma yi, kai ma yanzu it is time to ka zo ka bada gudunmawarka a kai. Kuma lokaci ne da ya kamata mu in ne ya kamata mu zo mu bada gudunmawa. Ya kamata a ce matashi mai hankali ya wuce sai ranar campaign, ya wuce a tura masa 5,000 a ce zagiwa ne, ya wuce a sa masa data a ce ne wane bai iya ba, ko ka ce wane kaza ko ka ce wane kaza mun tsaya ma. Matashi ya wuce haka. Matashi abin da ya kamata ya yi, duk role ɗin da ya kamata ya playing ya tsaya ya yi, a yi nasara a zaɓe, sannan kuma a zo a yi nasara wajen gudanar da mulkin al'umma a jiha da ƙasa baki ɗaya. Ana ganin kamar yanzu PDP ba a cika jin amanta a jihar Kano ba, magana ake ta NNPP ko kuma APC. To wata hanya za ku bi domin ganin cewar kun bunƙasa abubuwan ita ma ta dawo tana tafiya kafaɗa? So as I told you, bunƙasa jam'iyyar PDP ba wani abu ne mai wahala ba. Jam'iyyar PDP kamar yadda nake gaya ma, jam'iyya ce wadda ta shekara 16 tana mulkin Najeriya. So jam'iyyar da ta shekara 16 tana mulki a Najeriya, kuma ta karaɗe kusan 36 state ba inda ba ta yi mulki ba, yanzu ma kuma take yi a wasu jihohin. Ba za ka zo ka ce tallanta akwai wani abu mai wuya ko rashin jin amanta ba. Rashin jin amanta kamar yadda na gaya ma baya wuce nasaba ga shugabannin da ba sa zama a shugabannin. Kamar yadda na gaya ma, idan akwai shugabanni, misali yanzu idan na samu nasara a wannan zaben na youth leader, akwai programs da zan kirkiro na youth na jam'iyyar mu. Mu ce youth da kaza, local government kaza, za a yi program kaza, they will be mobilized, za ka yi mobilizing ɗinsu, za ka kuma motsa su, kuma za su ji ana tafiyan, ka gane? Ai formulan shine me za ka kirkiro da zai tashi jam'iyyan, me za a kawo wanda zai yi drawing din attention mutane su shigo jam'iyyan, me za ka yi idan sun shigo jam'iyyan ka yi retaining ɗinsu. Yanzu siyasa, we are in digital, we are in 21st century, mun dai an wuce wajen komai yanzu ana yin shi da lissafi, da fikira da fasaha, shine abin da ake yi.
amma kasancewar ita siyasar Najeriya ta zama siyasa ce sai kana da ubangida za ka kai labari. Kai yanzu da ka fara abin da kake nema na jagorantar matasa, ka bi wani tsari wanda ganin cewar ka samu wasu jigo a cikin tafiyar? Na gaya maka tun a farko, abin da muke so muna son canjin narrative. Muna so yanda aka taso da kaza ba zai yiwu ba, a taso da cewan kaza din zai yiwu. Abin da nake kana ganin kwalliya za ta biya kuɗin sabulu? Kwalliya ta ma fara biyan kuɗin sabulu. Matasa sun karɓe ni. Kuma jagororin da kake faɗa, gaba ɗaya jagororin da kake tunani ba waɗanda ba ma zaune lafiya da su, kuma muna musu biyayya, kuma mun yarda da tsarin su. Amma point ɗin naƙi ne akwai shi. Muna biyayya ga duka wani jagora, kuma muna goyon bayansa, kuma duk abubuwan da suka zo da shi za mu karɓa. Amma akwai abubuwan naƙi. So ta nan ne muka bambanta. Inda yake naƙi ne. Me saƙonka na ƙarshe? Saƙona na ƙarshe shine ina kira ga ɗimbin al'umma 'yan jam'iyyar PDP da waɗanda ba 'yan jam'iyya ba da su shigo jam'iyyar nan. Domin kiran da muke na jam'iyyar PDP kira muke na Najeriya da jihar Kano. Abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan da jihar Kano kowa ya gani kuma ya ji. So muna buƙatar canji. Canjin nan da ake buƙata kowa da kowa ne yake buƙatar canji. Kuma kamar yadda na faɗa, jam'iyyar PDP is open. Muna yi wa kowa maraba da lale, kowa muna so ya zo wannan jam'iyya. A wannan gaba nake so na amfani da ita in kira ɗimbin magoya bayana da cewa wannan takara da muke yi insha Allahu muna nan muna yin takarar youth leader, kuma insha Allahu za mu yi duk abin da ya dace domin mu ga wannan jam'iyyar tamu ta yi nasara a duka zaɓuɓɓukan da za a yi. Kuma insha Allahu ina mai kiran matasan jam'iyyar PDP da mu zama na cewa masu bin doka, masu biyayya, masu ɗa'a a koda yaushe.